Habib ya buɗe bakinsa ya yi furici a gaban kotu, ya ambata ya yi lalata tare da wannan mata, sannan kuma Habib ɗin nan muhsini ne, ma'ana yana da aure. Wata sabuwa ta faru, gwara icen marke da icen madaci. Ɗaukar nauyin shirin Abban Jali, mashirin shirin shiryawar shirin Mustapha Yalo. Za ka iya rantse mu da girman Allah ce da kun tare ta ba ka san gidansu ci ya gaba ne. Wannan manufar ce ka saka ɗauko na ka kawo ni gidanka. Wallahi ban gani. Isa na rayuwa ta ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da duhu da tarin zurfin gani mai ya baro ta daga cikin gidansu. Wata rana da daddare, sabon shiri mai dogon zango. Wata rana da daddare. Na ce ko ba ka jin maganar iyayenka ne? Wanda ku nawa ne a gidan a wannan daren? Usaini Ali Media Production, bijimin kamfani. Wannan kisa da aka yi, kisa ne na zalunci, kisa ne na rashin imani, kisa ne wanda ko da ba aka yi ma irinsa ba a kyauta mata ba. Ka yi lissafin albashinka na shekara 10 zan ɗauka cas san baka abinka. Number 6 Amr Avenue. Abin da yake cikin ciki na sai na farkar da shi. Ka kasa wani da masu. Ma'aurata biyu sun nutsa cikin son junansu. Cakwakiyar rigimar aure ke wanzartuwa cikin wannan gidan. Don yana neman aiki na a gurin ki, ni ba mijinki ne da sunna. Dama wannan